Kina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko? Ta sanar da ni komai. Mr. Lukuman, how are you? Amma yanzu ina muka nufa ki? B21, Palali guest in. You look sweet. I want my happy husband back. I need my husband. Dan mutum mai juyayi da sauya halin daukar ɗabi'ar wata rayuwa. Taimaka min dan Allah. An da kikanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumi kamar haka. Lukuman mai dogon zango. Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best. Amma ƙarfina yana neman ya gaza. Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta ki fito sarari kawai ki gaya mu. Rijiya gaba dubu cikinta akwai duhu game da banjo. Ashe akwai wani abu ke na Aisha. Matan gidan ba ta nan. Muje. Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukuman mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukuman series mai dogon zango. Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba. Kira mun mana. Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka bukata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai? Ya cikin mama ina ta jira ka fito. Wallahi kuma ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa ka faɗa min? That's what you keep saying. Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsa zan bi ko naka. Mashirin shirin shiryawa shirin fim ɗin Lukuman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman Suleiman Bello Ezi. Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah. Kamar yadda ka raba ta da duniyar nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyar nan. Lukuman series mai dogon zango.